duk wanda ya bibiyi labarai a ɗan satin nan ya ga yadda labarin Jeffrey Epstein ya karaɗa kafafen sada zumunta, wanda shi wannan mutum da ake kira Jeffrey Epstein jami'i ne na Mossad, wato wannan ƙungiya ta leƙen asiri ko in ce ƙungiya ta sirri ta ƙasar Isra'ila, wanda wannan mutumi ya tattara wasu bayanan sirri na manyan shugabannin duniya, attajirai, 'yan siyasa, mawaƙa da duk ma wani mai faɗa a ji, wanda wannan mutumi ina ganin ya ɗan kwana 2 da mutuwa, amma an ɓoye waɗannan sirrika ne ana so a yi amfani da su a matsayin wasu makaman yaƙi, wanda a daidai wannan gaɓar kuwa sai ga shi an fito da waɗannan sirrika ana ta watsa su domin biyan wasu buƙatu. Abubuwa da suka bayyana a cikin waɗannan sirrika ya matuƙar girgiza al'ummar duniya, musamman yadda na ga hankalin al'ummar musulmi ya tashi, wasu suna ta Allah wadai duba da yadda abin ya yi alaƙa da har rigar ɗakin Ka'aba ma inda ta shiga cikin wannan fitinar, wanda gaskiya ni kaina a matsayina na musulmi ban ji daɗin wannan abu ba, amma dai na ji daɗin fashewar wannan sirri, domin yau an cire ni daga cikin ni kaina duhun da na daɗe ina neman ansa, kuma na rasa waye zai bani ansa. Amma kwatsam sai ga shi ni na samu ansar a cikin wannan fitintunu da suka faru. Akwai abin da yake faruwa da ƙasashen Larabawa, wanda za ku ji an ce akwai wata yarjejeniya ta Abraham Code da aka yi tsakanin ƙasashen Larabawa da Isra'ila, wanda kana nan za ka yi ta mamaki. Ƙasar Isra'ila za ta rinƙa kashe duk wanda ta ga dama, ta ƙona wanda ta ga dama, ta kama wanda ta ga dama, ta tarwatsa ƙasar da ta ga dama, amma ba mai iya taka mata birki. Sannan wani abin takaici da baƙin ciki, yadda ake samun wasu daga cikin ƙasashen musulmi irin su Saudi Arabia, irin su Qatar, irin su Oman, duka suna mara ma ƙasar Isra'ila baya. Wannan abu yana bala'in ɗaga min hankali. Suna kware ma 'yan uwansu musulmi baya, sun ƙi su haɗa kai da su. Menene yake faruwa a ƙarƙashin ƙasa? Ashe duka yana da alaƙa da wannan bayanan sirri na Jeffrey Epstein, wanda kamar a ce mutum ne ya je yi maka bidiyo tsirara ko kana fasikanci ko kana wani abu, sai ya rinka controlling ɗinka da wannan bidiyon, ya rinka cewa ga abin da yake so ka mai, ga abin da yake so ka mai. Idan baka mai ba kuma zai saki wannan bidiyo, kawai sai ka zama da kamar ka zama ɗan cikinsa da ya haifa ne, sai abin da ya ga dama zai saka, ko kuma a ce kamar remote da mai control ɗin TV misali. Haka aka mai da ƙasashen Larabawa na duniya, kai ba ma ƙasashen Larabawa ba, hatta ita kanta ƙasar Amerika da irin abin da ake juya ta kenan, wanda abin yana ba mutane mamaki. Netanyahu abin da ya yi a shekarar nan ya farmaki ƙasashe sun kusa 6 zuwa 7, hari na zalunci, ya kai hari ƙasar Siriya, ya kai hari ƙasar Lebanon, ya kai hari ƙasar Yemen, ya kai hari ƙasar Iraki, ya kai hari ƙasar Iran, duka bisa zalunci, amma kuma sai a ga ƙasar Amurka tana mara mai baya, ƙasashen Larabawa suna mara mai baya, ƙasar Amerika tana ci gaba da bulbulo mai makamai, tana ci gaba da bulbulo mai kuɗaɗe. Me yake faruwa? Su ma suna jin daɗi da goyon bayan zaluncin da yake yi na kashe ƙananan yara da mata da tsofaffi a Gaza da tarwatsa ƙasa to the ground, har a tare a kotun duniya ta sa shi wanted criminal, amma a ga ƙasar Amurka tana bashi mara mai baya da wasu ƙasashen duniya. Ashe dai yana da alaƙa da wannan kundi na wani cult ne za a ce, na tsafi da suke ciki waɗannan mutane shugabannin ƙasashen duniya, wanda kowa akwai nashi sirri da yake cikin wannan kundi, wanda kuma wannan kundi Mossad ne suke control ɗin wannan kundi, tunda shi Jeffrey Epstein shi jami'i ne na Mossad, wanda kusan a ce kenan Isra'ila ce take da wannan kundi a hannunta. Idan ta nemi ka biya mata wasu buƙatu ka ƙi, to fa za ka gane kuranka, za a iya sakin wannan kundi. Akwai wani ɗan gwagwarmaya a ƙasar Amurka wanda a kwanakin baya yana gabatar da wani speech, aka yi amfani da sniper suka harbe shi ya mutu, wanda a lokacin ya so ya fasa wani sirri, ya ma fasa, ya fara yin alamin cewa shi wannan Jeffrey Epstein ɗin jami'i ne na Mossad, yana irin waɗannan abubuwa da ake tsoron yanzu su faru, wanda daga bayan nan suka faru. Kuma faruwar wannan abu yana da alaƙa da yaƙin da ake shirin yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran,
wato shi wannan yakin lokacin da ƙasar Isra'ila a ɗan watannin baya ta jaraba mamayar ƙasar Iran, ta farmake ta da niyyar za ta dakatar da ita daga mallakar makamin nukiliya da kuma ƙera missiles wanda suke da dogon zango, sannan kuma za ta dakushe ta daga ci gaba da tallafawa ƙungiyoyinta wanda take proxy war da su, irin ƙungiyoyinta da suke Yemen, Houthi, da su Hamas, da su Hezbollah da suke Lebanon, wanda wannan hari da ƙasar Isra'ila, wannan hari da ta kai Isra'ila ta kai ne da zummar ta durƙusar da ƙasar Iran. Amma sai abu ya bata mamaki, bata san cewa ƙasar Iran tana da kyakkyawan shirin da za ta iya tankara kowane ƙalubale ba, wanda ana fara wannan yaƙi ta ga ba za ta iya ba, ta nemi taimakon ƙasar Amurka. Ƙasar Amurka ta zo ta ɗan yi barazana, ta kai wani farmakin da ta ce ta rusa cibiyoyin makaman nukiliyar ƙasar Iran, wanda akwai Fado, akwai Isfahan, akwai Natanz, wanda su ne cibiyoyi guda uku manya waɗanda ƙasar Iran ɗin take takama da su. Amma sai dai daga baya labari ya bayyana cewa wannan hari fa babu abin da ya waɗannan cibiyoyi, ba dai su yi nasara ba. A ƙarshe ma, bisa irin ƙazamin martanin da Iran ta ci gaba da maidawa, tana ƙoƙarin gurguza ƙasar Isra'ila, suka nemi a tsagaita a tsawon kwanaki 12, kuma aka tsagaita wannan yaƙi, wanda daga baya kuma wannan abu da shi ƙasar Iran ta musu ya musu zafi matuƙa sosai. Suka rinka analysis wani hanyoyi ne za su bi sai fa sun kawar da ƙasar Iran. Wato abin da suke nufi da kawar da ƙasar Iran shine a rusa ƙarfin ikonta, ta zama ko da an kamata farmaki ba za ta iya mai da martani ba. Kamar yadda mutane kawai za su ringa jin raɗaɗi da baƙin ciki, kawai ƙasar Isra'ila sai ta yanke shawara ta kai hari cikin ƙasar Lebanon ko ta ƙasa ta Larabawa, babu abin da zai faru. Kwanaki har cikin ƙasar Qatar fa ta kai hari, wai ta kai hari wa shugabannin ISIS. A wannan lokaci ran musulmin duniya yana ɓaci, kuma abin da yasa take kai wannan hari, ta san cewa waɗannan ƙasashe an hana su mallakan makaman da za su iya kare kansu, shi yasa take musu irin wannan barazanar. To ita kuma ta sani cewa a yanzu dai a gabas ta tsakiya babu ƙasa da take da ƙarfin ikon da ba a yi sa'a nuna mata yatsa sai ta karya ba, sai ƙasar Iran. To yanzu baƙin cikinta a duniya za a karya ƙasar Iran to the ground. Hatta irin su Khamenei da suke mulki, suke tsara ƙasar yadda ta tsaya da ƙafafuwanta, a karkashe su, a kawo wani maciyin amana ana ce mai Reza Pahlavi, wanda karan farautar Amurka ne da ƙasar Isra'ila ya zama shine shugaban ƙasa a ƙasar Iran. Kun ga sun zama karnukan su ma Yahudawa kenan, wanda ƙasar Iran ɗin ta ce ina ba zai yi ba. Kuma duba da wannan yakin da aka yi na kwana 12, wa alaikum salam Abba Sarki, barka da shigowa. Duba da wannan yaki da aka fafata na kwanaki 12, a ƙasar Iran ta canza salo, ta ci gaba da ƙera makamai ninkin ba ninkin abin da take ƙerawa a baya, kuma ta yi tanaji da ya ma ninka tanajin da ta yi a baya, wanda wancan ma harin da aka kawo, an kawo ne babu zato babu tsammani, amma kuma duk da haka ta yi nasara. Balantana kuma yanzu dama ta san a kowane irin lokaci irin wannan hari zai iya zuwa gare ta, wanda kuma a ina jin bai wuce sati 2 ko sati 3 ba, still dai ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ilan suka kunna wata wuta a cikin ƙasar Isra'ila ta zanga-zanga, wai ana so a yi kifar da gwamnatin Ayatollah Khamenei, ana so a kifar da wannan gwamnati. Kuma wannan zanga-zanga an yi hasashe still dai waɗannan jami'ai na Mossad da su aka yi amfani, suka dinka shiga cikin lungu da saƙo na ƙasar Iran, suna tada wuta, suna harbin jami'an tsaro, suna karkashe mutane. Kuma saboda zalunci aka ce wai Iran ita take kashe 'yan zanga-zanga da kanta. Me ake so a cimmawa a nan guraren? Ana so a ce gwamnatin ƙasar Iran azzaluma ce, ba ta ba wa 'yan ƙasa 'yancin yin zanga-zanga, saboda haka akwai buƙatar ƙasashen duniya su shigo su kawar da wannan gwamnati. Duk da Iran ta saki bidiyoyi wanda take nuna yadda waɗannan jami'ai na Mossad suke bi lungu da saƙo, suna harbin jami'an tsaro, suna kashe mutane, amma dai an faƙi yadda cewa wannan zanga-zanga da maƙarƙashiya ce ta ƙoƙarin kifar da gwamnatin su Ayatollah Ali Al-Khamenei. Wannan dai zanga-zanga ba ta yi nasara ba, ƙasar Iran ta yi duk mai yiwuwa ta dakatar da ita, wanda kwatsam sai gashi kuma bayan abin da ƙasar Amurka ta je ta yi a Venezuela, ta ƙara karkato da hankalinta zuwa ƙasar Iran ɗin, bisa dai yunƙurin faranta ma ƙasar Isra'ila rai. Mutane za su yi ta mamaki, Isra'ila ya ƙaramar ƙasa, amma kuma
ƙasar Amurka ta zama 'yan amshin shata, duk abin da take so ita shi za a yi, maimakon a ce Amurka ce take juya Isra'ila, amma bisa alamu Isra'ila ce take juya Amurka. To ashe fa dukkan wannan lamari ba iya alaka bace da muke tunanin ƙarfin tattalin arzikin ƙasar Isra'ila da kuɗi da take juyawa a duniya su ne yake sa ana mata biyayya. Ashe fa har da wannan bayanan sirri da ta tanaza wanda take juya shugabannin duniya da su, suna ɗaya daga cikin waɗannan dalilai, wanda yanzu haka shi kanshi Donald Trump wannan yaƙi da ya karkato hankalin shi zo zai da ƙasar Iran yana ɗaya daga cikin tirsasawar da aka masa ya yi wannan yaƙi, ko kuma a saki waɗannan bayanai da za su iya wargaza siyasarsa da komai da ya mallaka. Gashi nan kuwa ya bi umarninsu, ya shigo cikin wannan yaƙi gagarumi, wanda a yanzu haka dai duk wasu analytic da za a yi akan wannan yaƙi, ƙasar Amurka ta gane cewa dai wannan yaƙi ba nasara za a samu a cikinsa ba. Masana da masu shari'a kan siyasar duniya sun yi kiyasin cewa a yanzu haka ƙasar Amurka a cikin kashi 3 na makamai da sojoji tana so ta kawo kashi 1 gabas ta tsakiya domin ta yaƙi ƙasar Iran da su. Sai dai kuma abubuwan da aka ƙara kalla aka hasaso cewa za fa iya fara wannan yaƙi, amma ƙasar Iran tana da capability ɗin da za ta iya tarwatsa waɗannan sojoji da makaman yaƙi da aka kawo gabas ta tsakiya da taimakon ƙasar Rasha da ƙasar China. Kowa ya sani Rasha ta ɗauki tsawon shekaru 3.5 tana yaƙi da Ukraine, masu taimakon Ukraine su ne Amurka, kuma duk wannan yaƙi ana ƙoƙari ne a durƙusar da tattalin arzikin ƙasar Rasha. Rasha tana so ta yi amfani da wannan dama ita ma ta retaliate, wato ta zo ta taimaka a durƙusar da ƙasar Amerika, a bata kunya, a tarwatsa duk wani abu da ta kawo gabas ta tsakiya, domin ita ma ta ɗanɗana kuɗarta bisa irin abin da ta yi ma Rasha a ƙasar Ukraine. Haka zalika ita kanta China ba za ta taɓa bari a murƙushe ƙasar Iran ba, bisa yadda aka ga ɗan abin da China take amfana da shi na ɗanyen man fetur a Venezuela. Ƙasar Amerika ta je ta yi hakin ɗin wannan abun, ta mai da gabas yamma, ta ƙwace ma ƙasar China wannan 'yanci, kuma yanzu mafi akasari harkar mai da sauransu da China take yi ya ta'allaka ne da ƙasar Iran. Yanzu kuma idan ƙasar Amerika ta yi nasara ta ƙwace wannan iko a ƙasar Iran, to ina ganin abubuwa za su dagule ma hatta ita kanta ƙasar Rasha da ƙasar China. Don haka ne ake ganin ba za su taɓa bari ƙasar Amerika ta yi nasara ba, wanda shi ne ma aka gani kamar ƙasar China ta fara amfani da satellite ɗinta, tana ɗaukan hotunan ilahirin sansani na sojojin Amurka da suke gabas ta tsakiya, tana ba wa ƙasar Iran bayanan sirri, wanda hakan zai iya ba wa Iran dama duk lokacin da aka ce gashi an fara wannan yaƙi, a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ta iya farmakar ƙasar waɗannan sansani ta shafe su. To kuma shi a ɓangaren ƙasar Amurka duk abin da za su yi sukan yi da lissafi ne da tabbacin cewa babu faɗuwa. Su suna da wannan analysis ɗin. Duk yaƙin da za su yi a duniya sai sun tsaya sun duba da kyau, sun gane cewa idan muka shiga wannan yaƙi nasara zami ko faɗuwa zami. Idan suka ga asara ta fi yawa to fa za su haƙura, sai dai a ce sun ji kunya. Amma in suka ga da riba, to ba ma wanda zai ba shawara, cikin ƙanƙanin lokaci za ku ga an fara wannan yaƙi kuma an kai ƙarshen shi kamar yadda suka yi a Venezuela. To amma wannan yaƙi bisa wannan taimako da suka ga ƙasar Iran ɗin za ta samu, da ita kanta ƙazamin shirin da ƙasar Iran ɗin ta yi, ya ɗan ba su tsoro, sun ɗan dakata kaɗan, wanda a yau ma bayanin da aka ƙara samu shine ƙasar Iran ɗin ashe ta shirya missiles guda 2000. Ina jin ba a taɓa harba missile guda 2000 a lokaci ɗaya ba. To ƙasar Iran ɗin ta shirya missile guda 2000, wanda da an ce ket an fara wannan yaƙi za ta harba su ƙasar Isra'ila, wanda wannan harba wannan makamai ba ƙaramin hatsari ba ne, zai kuma iya rusa dukkan wani tsari da wani tattalin arziki na ƙasar Isra'ila, wanda wannan shi kanshi wannan shiri da ƙasar Amurka ta gano ya ɗan ƙara bata tsoro. Yanzu haka dai lamarin ya koma ana ci gaba da tattaunawa akan ɓangaren diplomasiya a gaya za a yi a dakatar da wannan yaƙi idan zai dakatu. Jiya an tura ministan harkokin wajen ƙasar Qatar ya je ƙasar Iran, amma an ce bai wuce awa 2 bai fita daga ƙasar. Ana dai ci gaba da neman hanyoyin diplomasiya domin a warware wannan yaƙi.
amma dai a ƙarshe abin da ya bayyana shine wannan fa fayil na Jeffrey Epstein da shi ake amfani ake so a haddasa wannan yaƙi. Yanzu haka dai ƙasar Amurka ko kuma in ce Donald Trump yana cikin masifa da tashin hankali. Yaƙi da Iran ba abu ne mai yiwuwa. Idan ya kuskura ya danna tariga aka fara wannan yaƙi, Allah ya ba ƙasar Iran sa'a ta hallaka waɗannan sojoji da ya kwaso na ƙasar Amurka da waɗannan kayan yaƙi, to ƙasarsa fa ƙasar Amurka ba za ta yafe mai ba. Domin su suna ba shugaba cikakken iko na yin yaƙi. You are responsible, duk abin da ya faru in nasara ce kai za a jinjina ma, in asara ce fa kai za ka biya. Saboda haka yanzu idan Donald Trump aka fara wannan yaƙi ya ja aka hallaka waɗannan sojoji na Amurka da kuma makaman yaƙinta a gabas tsakiya, yana ruwa. Sannan kuma idan bai yi ma ƙasar Isra'ila aikinta ba, wanda dama kusan tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka tallafa mai a lokacin kamfe ya zama shugaba, ga wannan kundi na Jeffrey Epstein wanda yanzu haka abubuwa masu ban tsoro da ƙazanta suke ci gaba da fallasa a ciki, ta iya yiwuwa ku ga wani mummunan bidiyo ko wani labari ya bayyana game da shugaban ƙasar Amurka akan ƙin cika musu wannan buri na yaƙi. Yanzu dai ƙasar Amurka tana ba ta da tsuntsu ba ta da tarko. Wannan shi ne abin da ake ciki. Na ɗan koro wannan bayanin ne bisa maƙasudi ɗaya, jama'a su fahimci mafi akasarin manyan ƙasashen duniya ashe abin da suke yi ba bisa raɗin kansu suke yi ba. Akwai already tarko da mafi yawanci shugabanninmu aka kama su da shi, ta yadda abin zai baka mamaki ka ga mutum ana kashe al'ummarsa, ana zubar da jinin al'ummarsa, amma ba zai iya yin wani yunƙuri ko ya ce komai ko ya hana ba. To na ɗan koro wannan labari ne domin al'umma su fahimci mafi akasari irin tarkon fa da ƙasashen Larabawa suke ciki kenan. Muna ta tsine mu ƙasar Saudiya, muna ta tsine mu ƙasar Qatar, muna ta tsine mu ƙasashen irin su Jordan, to ashe duk maybe suna cikin irin waɗannan bayanai na sirrika da ake da su nasu, wanda idan kuka ce ba za ku yi abin da muke so ku yi ba, to fa asirin ku zai tonu kuma ƙasar ku za ta watse, mulkin ku zai watse. So kuma irin waɗannan shugabanni da mulkin su ya watse, gwara komai da ka sani ma su rasha shi a faɗin duniya. To wallahi irin waɗannan sarraka da kuke gani ba iya ƙasashen Larabawa da Turawa bane kaɗai suke cikin waɗannan tarakuna. Hatta mu kanmu ƙasashen Afirka, wallahi we are under that kind of control. Ku tsaya da kyau ku kalli lamarin. Akwai abin da kai ɗin nan civilian gama gari kana ganin yana faruwa zaka ce da ina da madafin iko sai na dakatar da shi. Amma sai ka ga wanda yake da madafin ikon yana da ƙarfin ikon zai iya, amma kaga yaƙi. Jama'a irin waɗannan abubuwan na ɗaya daga cikin abubuwan da aka ɗana ma shugabannin duniya tarko. Baka isa kai abin da zaka ce ta al'ummarka ba, baka isa ka kawo musu mafita ba, sai illa iyaka su waɗancan idan su ne suka ga dama suka yarje maka ka yi abin da suke so. Wala yana ɗaya daga cikin tarkon da muka tsinci kanmu a ciki ko ina a faɗin duniya, hatta mu kanmu nan ƙasashen Afirka. Wannan shine dalilin kawo waɗannan labarai da abubuwan da suke faruwa a gabas tsakiya. Ina ganin zan ɗan ba mutane dama mu fara tattaunawa kafin mu ƙara tsinduma cikin dai shi wannan kundi na Jeffrey Epstein. Na'am.